Jama'a masu kallon mu barkamu da warhaka, barkamu da ƙara kasance da ku a cikin shirin namu na ciki lafiya baka lafiya, wanda a cikin shirin namu na yau abin da zamu yi shine za mu taɓa ɗaya daga cikin abar da ake ci da sallah da azumi da mako na irin lokaci, wanda ba ta aba ce illa masa. Masa dai kala-kala ce a cikin jerin masoshin da zamu yi, ba mashi ba fa, masa. Yawwa, a cikin jerin masa da zamu yi yau zamu yi ɗaya daga cikin wacce ake amfani da wa'insu abubuwa da ake cewa shinkafa, ma'ana shinkafa ce ta tuwo. Zaki jiƙa ta, in kika jiƙa ta san samu ne ta kwana, in ta kwana sai ki kai a markaɗa miki ita, ko kuma ki markaɗa ta da blender dai ya halatta. So in kika markaɗa ta, kafin ran da zaki markaɗa zaki yi tuwo ya kwana, wanda yau in Allah ya da za ku ga inda za mu yi amfani da kwanannen tuwo. Kwanannen tuwo za ki yi amfani da wato tuwon shinkafar Hausa, ma'ana local rice kenan. So idan ya kwana tuwon nan da shi za a yi amfani, kamar yadda ake dama fura da nono, haka za ki sa shi a cikin wannan markaɗaɗɗen ƙullin nan naki na shinkafa, za ki zuba a ciki. Idan kin zuba a ciki za ki ɗauko, kar ki manta daman tun da waɗansu lokacin da za ki markaɗa a blender, a lokacin za ki sami, a lokacin za ki sa yeast ɗinki, ko kuma bayan kin markaɗa lokacin da za ki fara haɗi za ki zuba yeast ɗinki, dai ya halatta. So idan ya kwana za ki ji ya yi tsami, idan ya yi tsami me za ki ɗauko kanwa ungurnu sai ki zuba, sai kuma ki ɗauko baking powder ko kuma baking soda. Yawwa, za ki iya zubawa a ciki, dai ya halatta. So in kika zuba, lokacin da za ki yi baking, ma'ana lokacin da za ki suyarki, a lokacin ake so ki sa wannan baking powder ɗin naki. So za ki zuba sai ki buga shi, ki ɗan ɗauko siga ki zuba, ki ɗauko gishiri ɗan kaɗan ki zuba, amma a lokacin da za ki suya ake so ki zuba gishirin naki da sigan nan naki, ba wai za ki sa ya narke ba ne ba, a take a lokacin za ki sa ki ɗan bubbuga shi, sannan ki ɗauko sannan ki ɗauko ainihin kaskon suyarki ki ɗora akan wuta, sai ki ɗan sa mai, sai ki fara suyarki. Wannan za ki iya cinta a haka, ko da zuma, ko kuma a sa siga, ko kuma da kuli-kuli, ko kuma da ɗan yajinki, ko kuma da miyar taushe ko miyar casserole, ko kuma a ci shi a haka. So wannan dai duk ladabin cin waina ne in kika ci, duk za ki iya amfani da waɗannan abubuwan da muka jero, wanda in aka bi mu yanzu za a gani magana muke ta gwangwanin shinkafa 1.5 muka markaɗa, kamar yadda ake gani gashi nan. Za a ga kuma yadda za mu haɗa shi, inda aka bi mu a hankali a dai cikin shirin namu na ciki lafiya, wanda za mu ɗora wainar tamu yanzu.
Jama'a masu kallon mu an gaida yadda muka yi wannan masa, kuma kada a manta domin ƙarin bayani za ku iya bina ta nambar waya ta kamar haka +234 900 90061 ko kuma Instagram page Chef ɗan Shila. An ga yadda muka yi wannan waina, wannan sabon kasko ne. Duk wanda suke cewa wai kasko inda sabo ne yana sa waina ta caɓe, to akwai wani sirri da ake yi. Na farko, in sabon kasko ne, ki sa mai ɗan kaɗan sai ki ɗora shi akan wuta, ki kunna ya yi zafi. In yi zafi sai ki ajiye a gefe, washe gari sai ki amfani da shi. So in Allah yarda, kuma a kaskon farko ki zuba mai da yawa kamar yadda aka gani. Kun ga yadda kaskon farko yayi ko, kuma wuta yar kaɗan ce. Kun ga ko kuma yadda kasko na biyu yayi haka. Wannan shine na farko, wannan shine na biyu. An gani ko? So in kin tashi abin da zaki yi kenan, ki sa mai wadatacce a farko. Na biyu zaki iya rage yawan kamar yadda aka gani mun yi a zahiri. Wannan shine yadda zaki waina ki perfect. Duka na maka kashin shirin namu, sai kuma abin nan gaba a ga yadda zamu yi wata wainar. Assalamu alaikum wa ila liqa. Pa